Binciken ya bayyana cewa ana iya gane mace da ke da ɗumi da kuma zurfin farji ta hanyar wasu alamomi da suka bambanta a jikin mata. Daga cikin alamomin an bayyana mace mai tsayi a matsayin alamar da ke nuna tana tattare da ɗumi da kuma zurfin farji. Yadda ake gane alamomi ko kuma siffofin mace mai zurfi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Idan wannan ne karanka na farko na fara kallon bidiyon mu, yi ƙoƙari ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai dukkan wasu shirye-shirye da muke yaɗawa a kullum. A yau insha Allahu za ku ji bayani akan wani bincike da aka yi da ke nuna alamomi ko kuma siffofin mace mai zurfin farji. Shi dai farji ainihin tsoka ce kuma tana canja siffa a kowane lokaci. Lokacin da farji ya tashi sosai, ma'ana lokacin da sha'awar mace ta motsa, farji yakan kasance a siffa mai zurfi ko akasin haka, sai dai ya danganta da yanayin ni'imar da mace ke da shi. Domin kuwa idan akwai ni'ima yana kasancewa mai zurfi ko kuma akasin hakan, kamar yadda binciken ya tabbatar. Tunanin cewa akwai irin wannan abu a matsayin zurfin farji ba shi da ma'ana, yayin da suke canjawa a koda yaushe kuma za su canja a duk rayuwar mace. Binciken ya bayyana cewa ana iya gane mace da ke da ɗumi da kuma zurfin farji ta hanyar wasu alamomi da suka bambanta a jikin mata. Daga cikin alamomin an bayyana mace mai tsayi a matsayin alamar da ke nuna tana tattare da ɗumi da kuma zurfin farji. Yawancin mata masu tsayi suna da zurfin farji, kuma sau da yawa mata masu ɗan jiki masu jiki suna da zurfi sosai. Yana da wuya a iya gane su a fuskarsu, amma idan mace tana da manyan mazaunai kuma tana da tsayi, yana nuni tana da zurfi sosai, kamar yadda binciken ya ƙara. Wata hanya kuma ta gane siffar mace mai zurfin farji ita ce tazarar da ke tsakanin cinyoyin mace. Idan suna da babbar rata tsakanin cinyoyin nata, wannan ma siffa ce da ke nuna tana da zurfin farji. Wannan dai su ne manyan alamomi da binciken ya bayyana na zahiri da ake iya gane mace na da zurfin farji ko akasin haka. Duk da binciken yana ɗauke da bayanai da dama kan wannan matsala, amma kuma ba zan iya samun damar bayyano muku su a yanzu ba. Sai dai binciken da na yi, babu wata hanya mai sauƙi wacce kai tsaye za a iya bayyanawa kan siffofi ko kuma alamomin mace mai zurfin gaba. Sai dai ɗaukar wannan bayanai zai iya kasancewa na gaskiya, domin masana da dama sun karkata akan hakan. Na tattauna da wata mace wacce masaniya ce kan abubuwan da suka shafi mata. Ta bayyana min cewa wannan bincike ba gaskiya ba ne, domin kuwa kowace mace, ko dai doguwa ko gajeriya ko kuma mai ƙiba ko kuma siririya, akwai irin nata ni'imar da Allah ya yi mata, kuma babu wasu alamu na zahiri da za ka iya gane cewa wannan za ta yi wani ɗanɗano ko kuma zurfi ko kuma ɗumi da sauransu. Kana iya samun doguwar mace wacce ba ta da ni'ima da ɗumi, sai kuma ka samu wata gajeriyar ko siririyar mace wacce ke ɗauke da duk abin da ake bukata. Don haka dai a cewarta, duk masu tunanin cewa dogayen mata ne ke da zurfin farji, wannan ba gaskiya ba ne. Akwai kuma matan da su gajeru ne, amma kuma za ka same su da zurfi da ɗumin farji. Babu wasu siffofin mace mai zurfi a cewarta. Shin, ku yaya kuke ganin wannan binciken da aka bayyana? Kun yarda akwai wasu alamomi da ake gane mace mai zurfi ko kuwa babu? Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Allah ya amfanar da mu, amin.